coronavirus, yaki muke da coronavirus. Coronavirus, mun ce war against coronavirus. And it sounds the big one. Mun ce war against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer to your mask, war against corona. Mun ce war against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer to your mask, war against corona. War against corona, muna ta yaki coronavirus. Coronavirus muna kira ga 'yan gari a mai da himma a cikin gari. Ku zo mu taru mai ayari, mu yaki corona ya bar gari. Mu ɗau ƙarafai da sasari, corona ya ke tamaliya, ya bi ta ƙasanmu Najeriya. Na ɗau himman karshe tun jiya, dan ya mamaye duka duniya. Mun ce wa against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer, put your mask, war against corona. War against corona, muna ta yaki coronavirus. 'Yan ƙasanmu Najeriya, wadda suke wajen Najeriya, zan so ne muku kashediya, kadda ku sa ni a shariya. In kun dawo cikin gida, kadda ku yo mana gada-gada. NCDC suna gwaji domin bayar da agaji kan cutan corona a yau gwaji. Mun ce wa against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer, put your mask, war against corona. Coronavirus, yaki muke da coronavirus. QC na yi gargadi, na yi kira na gaba gadi. Shi suspect ko wane ne, kai ba fata ba ko ni ne. Na yi supporting kan motion, a sa suspect a isolation for 14 days don prosecution. Banda discharging NCDC don baku karban ko CC kan cutan corona pandemic. Mun ce wa against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer to your mask, war against corona. War against corona, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, alamun coronavirus, sign and symptom na so ku gane. Wuyan numfashi da zazzabi shine high fever na so ku gane. In an ga alamunta, na yi kira kadda a manta. NCDC na hankalta, ga ma nombanta kar a manta. NCDC toll free number 08009 7000, kare 010 shine number. Mun ce wa against coronavirus, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, modern virus. Coronavirus, wash your hand, rub sanitizer, put your mask, war against corona. War against corona, yaki muke da coronavirus. NCDC akan gaba, Red Cross Nigeria haka, WHO har da UNICEF suna yaki kan coronavirus. War against corona, yaki muke da coronavirus. COVID-19 coronavirus, war against corona, modern virus. Wash your hand, rub sanitizer, a wanke hannu a kodayaushe. Don neman ƙarin bayani a kira number NCDC toll free number 08009 700010. Sanusi QC.